Malaki suke iya sawa akwai kimanin solar system irin tamu wata mata nannin ka tamu za a samu kimanin wato billion 100 za a samu kimanin billion 100 solar system a cikin Milky Way galaxy kura kuma ita wannan ranar tamu da muke gani dan mu fahimci yanzu ita duniyar gaba daya muka kalli wato sararin da muke ciki muka kalli majmu'ar da muke ciki ko wato galaxy da muke ciki wato duniya ta bata kai kamar kwayar zarra ba saboda yanzu kaga ita kanta rana da muke ganinta muna ganinta kamar mutun ya canko ta kamar wani kwallon kamar lemo mutun ya kama ta da hannunsa amma saboda nisan da Allah ya sa tsakaninmu da ita ne amma abin da suke faɗa ta rubanya wannan ƙasar da muke rayuwa a kan ta baki daya ta kariban sau 300 wannan ran da muke daga kai muke kallanta kuma a cikin galaxy din da muke ciki akwai wasu ranakun waɗanda ita wannan tamu kamar kwayar zarra ce a cikin su da akwai wata bankamimiyar ranar wacce suke kikeranta da larabci suna kiranta mankibul jawza wanda abinda suke faɗa mankibul jawza sai a rane ko rane ko irin wannan ranar tamu biliyoyi sai su ɓace a cikinta to wannan a takaicen takaicewa dai na ɗauko wannan bayani saboda magangaro mu faɗo kan faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala inda Allah ke cewa was-sama'a banaynaha bi'aydin wa inna lamusi'un Ubangiji yana cewa sama ko shi sama din ta zo a cikin Alkur'ani takan zo da ma'anoni daban-daban a wannan ayar in mutum ya tsaya tsaye ya kalli tsarin da Allah ya kawo sama'u a ciki wato sama'u da Allah yake faɗa a nan wato ba sama kwaya ɗaya ba sannan Allah yake nufi to kuma abin da yake hukuncin yake akan sama shine yake akan ƙasa ƙasai saboda Allah ya ce wa minal ardi mithlakunna kwatankwacin sannan haka ƙasan suke naka yanda Allah ya ce was-sama'a banaynaha bi'aydin wa inna lamusi'un haka ita ma ƙasar mun halicce ta da cikak ƙarfinmu shine bi aidi ba kuma tawili ne wannan ba ba wai bi aidi nan ba hannuwa ba tawili nake ba ma'anar kalmar a larabci shi yasa saboda ma mutun ya gane cewa ba aidu ne na wato jami'in yado ba in ka zo cikin rasmi na alqur'ani za ka kalmar ba da ya ɗaya aka rubuta ta ba aidu kurin a yayin saboda me hikimar wannan rasmin da aka yi saboda a nuna maka cewa wannan kalmar ba jam'in ba aidi ne Allah yake nufi ba aidu na kuwa Allah yake nufi wato ƙarfin zatinsa bane na habi aidin da cika ƙarfin zatinmu muka halicci sama wa inna la musiwuna to anan yar take Ubangiji ya ce kuma za mu ta fadada halittar ta a yau me science din ya tabbatar gashi ya tabbatar cewa a kowace awa daya wato tsakanin wannan galaxy da wannan galaxy Allah yana fadadawar da ta kai kimanin kilomita miliyan 436 a kowace awa guda daya wa inna la musiwuna daka masarautar kullum haɓaka take masarautar ta Ubangiji kullum ƙasaita take akwai alƙalma da dama nan nake ga saboda ƙurewar lokaci mu tsallake su kura amin madada bayar da wani misalin anan Ubangiji yana cewa ash-shamsu wal qamaru bi husbani da ita ranar da watan Ubangiji ya ce
ababan wato kididdigewa ne da wata kididdiga da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tsara su a kanta. Mafi yawa magabata Allah ya saka musu alkhairi da an zo abin da ake magana musu bani sai a dauka kamar lissafin kalanda ake nufi a nan. Da kamariya da shamsiya. Amma a yau sai ga ban sai ya tabbatar da cewa wannan faffadar masarauta ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala wato yanda Allah yake cewa da ita ranar da watan ya ajiye su a bisa wani lissafi iyakantacce da iyakance musu kowace halitta kusan haka Allah ya tsara mata ko musamman ita ranar da watan. Azalin misali ita rana tazarar da take tsakanin wannan duniyar tamu da rana akwai tazarar kimanin kilomita miliyan 150 tsakanin mu da rana nisan kilomita miliyan 150 ne. Za ta iya zama ƙasa da haka, za ta iya zama sama da haka. A banza Ubangiji tabaraka ta'ala ya zaɓi ya ajiye ta a daidai wannan gwargwado na nisan ya sanya tazarar take tsakanin duniya da rana ya zama tazarar kilomita miliyan 150. Akwai hikima a cikin haka. Saboda a daidai wannan tazarar ne cikin ƙudurarsa da gwanintarsa kuma ya tsara cewa rayuwa za ta iya yiwuwa a doron ƙasa. Saboda da rana ta kusanci duniya sama da haka, to abinda yake bayan duniya konewa zai. Da kuma rana ta nisanci duniya fiye da haka, abinda yake bayan duniya sandarewa zai. Ubangiji tabaraka ta'ala saboda gwaninta da cikar iko da hikima sai ajiye ta daidai inda za ta zama murhu kuma fitila gare mu, ta dumama mu kuma ta ba mu haske. Kar ta kona mu kuma kar ta yi nesa da mu sanyi ya harkar da mu. Kaga bi husbani ya iyakance wannan tazarar bayan lissafe-lissafen ba ce aka yi wannan lissafin na kalanda shi ma ba, duk yana ciki husbani ɗin. Amma wannan ma wani nau'i ne na husbani ɗin da Ubangiji tabaraka ta'ala yake nufi. Sannan wato idan muka komo kan ita wannan duniya, kwallon duniya da muke raye a kansa, tana dawafi tana kewaya a rana. Wato ita duniya tana kewaye kashi biyu ko kala biyu, tana kewaye kanta da kanta, wato tana katantanwa. Sannan kuma tana dawafi bayan katantanwa, a wannan katantanwa da take tana katantanwa tana katantanwa kuma tana tafe tana dawafi ga rana, wato ita ce ka'abarta da Allah ya ajiye mata. Kamar da duk sauran taurarin da suke a solar system, rana ita ce ka'abarsu da Allah ya ajiye suke mata dawafi. To duniya tana kewaya rana, tana yin suru guda na dawafi, shaudi guda na dawafi, wato a cikin saurin da ya kai mil wato 65,000 a cikin awa daya. Shi ne irin gudun da duniya take a cikin dawafin da take yi ga rana. Ba za ta kewaya ya zama ta kai kewaye guda ba sai cikin kwana 360. In ta kewaye guda to shi ne shekara guda ɗaya ta cika. Ba wani abu ne shekara ba, wato zagaye guda ɗaya da duniya take yi wa rana. Dawafi guda ya zama ta kewaye da'ira guda ta dawafi ga rana, wannan shi ne shekara kwana 360. Kuma tana katantanwa ya zama ta iya kewayawa, ta kewaye kanta da kanta, wato a tsawon muddar awa 24. Don haka kwana kuma yana samuwa ne ta kan wannan katantanwa da duniya take yi a inda take
moki inda take akan kanta naka samu kwana wanda tana yin wannan da gudun kwatankwacin mil 1000 a cikin awa daya to wannan husbani da Allah yake faɗa wato da za mu kaddara cewa a madadin katantanwa da duniya take akan kanta a kowace awa guda a cikin saurin kilomita 1000 yanzu in muka rage muka mayar da shi kaso 1 cikin 10 sai da me kwanta yi wannan kewaye a cikin saurin kilomita 1000 sai zama a kilomita 100 take yin katantanwa to da tsarin rayuwa gaba daya ya sauya da kuma rayuwa ba za ta yi ba saboda da tayila inda ya zama tana wannan katantanwan ne a gudun ko a saurin da za a iya tashi da kamar kilomita 100 a cikin awa daya to a madadin ya zama kwana daya yana cika da awa 24 to sai ya zama kwana daya ba zai cika ba sai bayan awa 240 wanda in yanayin duniya ya zama haka rayuwa ba za ta yi ba saboda idan rana ta yi kafin dare ya yi duk abin da yake bayan duniya zai kone in kuma dare ya yi kafin rana ta hudu to kuma duk abin da yake raye a bayan duniya zai san dare haka ubangiji tabaraka ta'ala yake cewa ash-shamsu wal qamaru bi husbani da ranar da watan kowanne akwai har ita duniya wato akwai wani gwaro lissafe wanda ubangiji ya auna kowanne da cikin su ya tsayar da shi wanda daidai haka yake gudana wanda saba wannan tsari na Allah rugujewar rayuwa kenan sadakallahu alazim to ban sani ba ina da lokaci da zan dan dada gurguza ko in sharbe da na kawo misali na bangaren ilimin tarihi ga ilimin archaeology kuma mu gangara ko mu fado kan labarai waɗanda ubangiji labarta